Ya haji. Abokina. Ya haji Adamu mai. Abokina ya kai. Gida kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Ka bar mu a cikin babu. Haba abokina. Wani irin babu kuma? Muna cikin babu. Haba abokina yanzu kai yanzu mun ba ta gaya ma ba. Abun alheri da ya same ku mana. Abokina muna tare da kai ai dole ne kai ma ka huta. Sai haba da Allah. Ina wannan yayin nan naka faran na yayin nan kyakkyawa haka wanda ka yi yawan ganin ta da ita. Wannan yarinya ai Allah yarinyar nan tana da kyau abu. Na siya mata gida ne a Abuja. Na siya mata gida na ɗan siya mata wani mota da wanda za a ɗan ji dai gwargwado. Ina cikin mutuncin da ke tsakanin da kai. Ƙanin nan nata ƙaramin ƙanin nan nata ne na siya mai a yau. Yanzu haka ma san nake in kai babu su wata. Adamu maye. Abokina. Adamu maye. Abokina. Ya ta abu. Adamu maye. Abokina duk mutunci da ke tsakanin da kai ba nan ma mutunci kuma ai abun da na duba ke na ma. Wani irin mutunci Adamu maye. Ni alheri. Wani mutunci ana Adamu maye. Daga maganar alheri ma alheri abun arziki ya ba zai yi wa Adamu ba zai yi. Wannan cin amana ne. Cin amana ne. Wani irin maciya amana da ma zo ku mun daga abun arziki. Adamu maye. Kaga ma ga kana